Shin kai ma wayanka tana lag? Ma'ana har yanzu wayanka tana season lokacin da kake amfani da ita. Abinda za ka yi shi a cikin sakan ɗaya ta ɗau minti 30 ko minti 15 tana yi ba tare da ta yi ma abin da kake so ba. To a wannan bidiyon zan nuna ma yadda za ka ƙara ma wayanka sauri ba tare da ka sha wahala ba. Shiga cikin bidiyon kai tsaye. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon ka danna mana follow, kai like, ka share don wasu masu gani su amfana. Idan kuma a YouTube kake kallon wannan bidiyon, ka danna subscribing domin samun sabbin bidiyoyin da zarar mu ɗora. Abin da za ka yi da farko, za ka nemi seti na wayanka kamar haka, sai ka taɓa kan shi. Bayan ka shiga cikin seti sai ka yo ƙasa, ka duba ga inda aka sa app management sai ka taɓa. So bayan ka taɓa app management, in ka duba sama ga inda aka sa app links, bayan ka taɓa inda aka sa app links ɗin nan, so bayan ka shiga zai baka duk wani application da yake cikin wayanka ga su nan. So wannan su ne application da suke kan wayana gaba ɗaya. To kai ma za ka gan su a cikin wayanka kamar haka. So wayannan application da kuke gani su ne suke sa waya tana yin nauyi, ma'ana su dinga sa wayanka tana season. Kana so ka shiga waje sai ta tsaya searching, ma'ana application ɗin yayin application sun sa ta yi nauyi. Ma'ana akwai application da yake da datti a cikin wayanka idan ka ga wayanka tana wannan abu. To abin da za ka yi, za ka duba alamar application ɗin da kake ganin MB shi ya yi yawa. Wannan shi ne application ɗin da zai iya sa wayanka ta yi nauyi. Misali ma in ka ga dama duka za ka iya musu ka yi clear cache ɗinsu. Misali bari mu gwada akan guda ɗaya in nuna muku a aikace ku ga yanda za ku yi idan hakan ta kasance da ku. Bari mu yi amfani da TikTok. Misali in muka taɓa kan TikTok, so in kuka duba a sama ga inda aka sa storing and cache, sai mu taɓa shi kamar haka. So bayan ya buɗe muku nan, muka duba a hannunku na dama daga ƙasa ga inda aka sa clear cache. To wannan shi ne akwatin da wajen da za mu taɓa kenan. Mu yi clear ɗin app ɗinmu domin mu share duk wani datti da yake a cikin shi, domin wayanmu ta samu space inda za ta dinga mana aiki cikin sauƙi da sauri ba tare da ta tsaya tana mana season ba, tana ɓata mana lokaci. To bari in gwada muku kamar misali in ka taɓa kan shi kamar haka. So kun gani ya min clear ɗin app ɗin. So wannan shi ne yanda za ku yi clear ɗin app ɗin. Duk wani datti da yake kan shi ku yi clear ɗin shi ya share. So amma in kuka duba hannunku na hagu daga ƙasa a kusa da shi ga inda aka sa clear storage. So kar ka yadda ka taɓa wannan clear storage ɗin, domin in ka taɓa shi to za ka iya share ko in ce duk wani seti da ka yi a cikin application ɗin naka za ka iya sauke shi. Abin da nake nufi shi ne wannan clear storage ɗin a wasu wayoyin za ka ga yana nuna clear data ne, za ka ga an rubuta clear data a wajen. A wasu wayoyin kuma za ka ga an sa clear storage, depend da yanayin wayan da kake amfani da shi. So in ka taɓa wannan zai hargitsa duk wani seti, domin zai fito gaba ɗaya sai ka sake login ɗin shi, ma'ana za ka iya rasa wasu abubuwa ta dalilin wannan clear storage ɗin da ka taɓa ko kuma clear data, depend da yanayin wayan da kake amfani da ita. To amma wannan shi ne hanyar da za ka bi domin kai clear ɗin duk wani app da yake a cikin wayanka cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka danna like, ka share don wasu masu gani su amfana. Muddin ka yi wannan abin da na gaya ma, wayanka za ta dinga ma aiki yanda kake so. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.